Me sunanka? Abdulsamad Suleiman Babangida. Shekarunka nawa? 18. A ina kake da zama? Dorayi Ciranci Yamma. To ga ka a wajen yan sanda, ba mu labarin laifin me kai? Gidan Antirƙayya ne je. Da na je sai na tadda tana sai na shiga gidan. Da na shiga sai ta je ta kwanta aka kawo mata salak. Da aka kawo mata salak din sai ta je ta kwanta. Sun fara bacci sai na ga wayoyin na wayoyi guda uku sai na tsaya sai na yi tunani sai na je na ɗauko taɓarya sai na buga Antirƙayya sau biyu ‘ya’yan kuma sau ɗaiɗai sai na ɗauki wayoyin na yi sauri na fita ina fita yan muka ɗaya ga ma’azan nan sai ya ce min menene sai na ce babu komai wayoyi ne kawai na ɗauko sai muka tafi sai na ba shi guda ɗaya sai muka tafi gida da muka je gida da daddare sai na je na sayar da wayoyin. Nawa ka sayar da su? 1,011, 1,500. Me kai da kuɗin? Kuɗin na yi kuɗin mota zuwa garinmu sai na sayi agogo guda biyu sai na ba da 5,000 za a sayi min kaji sai kuma 5,000 zan sayi rake. To ya kuke da ita antin naka? Antirƙayya ƙanwa babanmu ce. To kai me kai mata ka ce? Taɓarya na buga mata. A ina da ina? A ka. Da kuma ina? Shi ne. Da ka buga mata ya ta yi lokacin? Juyawa kawai ta ringa yi. Juyawa ta ringa yi. Ta yi kuka ko iyo ko wani abu? Kawai nishi ta ringa yi. Na? Nishi ta ringa yi. ‘Ya’yan nata guda nawa ne? Guda biyu. Da waye da waye? Mata ne ko maza ne? Namiji ne da mace. ‘Yan shekara nawa nawa ne kamar? ‘Yan zai shekara biyu ɗaya kuma ɗaya. Su a ina ka buga musu? Su ma a ka. Kai ajin ka nawa a makaranta? SS1. To ya ka ji a ranka da ka aikata wannan? Wani iri ne ji, ban ji daɗi ba. Wani hali ka shiga? Damuwa. Wace irin damuwa? Ta tunani. Wai ta mutu ta aka yi ta mutu. Dama ka ji labari ta mutu ne? Eh na ji labari. A ina ka ji? Da Asuba, ƙanin babanmu yake zuwa yana ga babanmu. Bayan ka gama aika-aikan ina ka tafi? Gida na tafi. Gida. Daga nan fa? Sai na tafi babura. Me ka ce a gidanku kafin ka tafi babura din? Zan tafi babura ni dai a can in ba zan ci gaba da karatu tunda na yi Jinio Kandi. Sai ta ce to bari in baban mu ya da dama su kakanmu suna nan sai su tafi da ni in ya yadda. Sai daga nan na haɗa kayana na tafi can. Akwai wata nadama da kake na wannan abu? Eh. Eh da na sani ban ba ji. To kamar irin ɗauke wayan nan ko ɗauke-ɗauke kai kamar sau nawa a baya? A baya bai fi sau uku ba. Kamar wayar da wadawa ka taɓa ɗauka? Akwai wayar da na ɗauka a makaranta da gidan kakanmu. Shikenan sai wannan kuma. To amfani da makami fa da wajen irin makami kai amfani lokacin ka ce? A lokacin taɓarya ce. A ina kaga taɓarya? A kitchen. Kana shaye-shaye? A'a. Kana da budurwa? Eh. Ya sunanta? Fati. A ina take? A unguwanmu. Allah ya kiyaye.